Shahararren mawaƙi Dauda Kahutu Rarara mawaƙin jam'iyyar APC ya yaba ma al'umma dangane da addu'o'in da sun kai yawaita yi dangane da wasu 'yan sanda da masu rakiyar wani babban mutum da suka yi harbi a sama, kuma ya nemi al'umma da su yi addu'a kar a kore su. Domin kuwa Dauda Kahutu Rarara ya ce 'yan sandan da ke rakiyar sa sun yi harbi a sama an kore su. Dauda Kahutu Rarara ya nanata cewa harbi a sama babban laifi ne, akan haka ne ya nemi al'umma da su taya su addu'a kada a kore su daga aiki. Rararan da ya yaba ma al'umma da cewa sun ga addu'a sun gode akan cewa har yanzu ba a koro wayannan 'yan sandan ba. Da bangare ɗaya kuwa duk a cikin wannan labarin za ku yi cewa ana hasashen Naziru sarkin waka ya samu mukami a hukumar da ke tace fina-finai da waƙoƙi a jihar Kano, kasancewar za a yi sauye-sauyen mukamai a hukumar. To jama'a barkanku da yau, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin wannan shirin. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe don cigaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Shahararren mawaƙin na jam'iyyar APC ne Dauda Kahutu Rarara ya gajeren bidiyo ya wallafa shi a social media, inda Dauda Kahutu Rarara ke gode wa dimbin al'ummar da suka roki Allah kada ya sa a kori wasu 'yan sanda da ke rake wani babban mutum da suka harbi a sama. Rararan da ya saka bidiyo a cikin talabijin inda ya tsaya yana kallon TV daidai lokacin da ake ɗaukar sa a bidiyo, yana magana dangane da waɗannan 'yan sandan da suka harbi a sama. Rarara da ya nanata ma al'umma cewa 'yan sandansa da aka kora daga aiki sun yi harbi ne a sama, wanda ya janyo aka kore su kwata-kwata daga aikin hukumar ta 'yan sanda, wanda yanzu haka Rarara ya ƙara nemo wani bidiyo wanda wasu 'yan sanda masu rakewa wani babban mutum suke halba bindiga a sama, wanda ya nemi al'umma da su yi addu'a kada a kore su. Da haka dai 'yan sanda sun sha kawo yanzu ba a kore su ba. Dauda Kahutu Rarara ya ƙara alƙawarin ma 'yan sandan da aka kora su uku masu rakiyarsa da cewa zai ci gaba da ba su albashi har inda ransa ya tsaya. Dauda Kahutu Rarara bai tsaya nan ba, ya ba su tabbacin cewa in har Allah ya kaddari aka rantsar da babansa wato zababben shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, to zai iya kokarin sa akan ganin cewa an mayar da su daga aiki. Dauda Kahutu Rarara ya ƙara bayyana ma al'umma cewa 'yan sandan da ke rakiyarsa da aka kora yanzu haka sun yi appeal, ma'ana sun ɗaukaka ƙara, inda ya ce yana saurare da yadda shari'a za ta kasance. Da bangare ɗaya kuwa al'umma ne da dama ke zargin cewa Naziru sarkin waka zai samu mukami a hukumar tace fina-finai da waƙoƙi ta jihar Kano, kasancewar ya yi siyasar NNPP a jihar Kano kuma Allah ya ba Abba Gida nasara, wanda suke hasashen cewa tabbas Naziru sarkin waka za a iya masa mukami a wannan hukuma, domin kuwa yanzu su ne gaba-gaba cikin 'yan masana'antar Kano da ke cikin wannan tafiya ta wato zaɓen gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf. Da wannan rahoto muka zo ƙarshen wannan shirin. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Mun gode da lokacin kallo. A huta lafiya.